بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله وسلم على النبي المصطفى وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه البر الميامين المجاهدين الاخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أقول والله سبحانه وتعالى إمام إيقان سلطة فرلين دي دورا بنا وما إمام إيقان حلتوا زوال وانا من مجنك أكون البركة domin da shaidi ayoyi na Allah da za su amfanar da mu. Yau, alhamdulillah, mun kai azumi na 18 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1440, kamar yadda muke 23 ga watan 5 tarihi miladiya, kamar yadda ake cewa 2019. Muna roƙar Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Mun kwana a aya ta 52, za mu tashi aya ta 53 a cikin suratul Kahf. Allah yana cewa wa yawma yaqulu nadu shuraka'iyal ladina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna baynahum mawqita. Wannan ita ce ayar da muka fara a kan tajiya, kuma insha Allah za mu dora a kai gaba. Amma ita aya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa shirkai, ku kira ababen bautanku da kuke bauta koma bayan Allah, sai su dinga kiransu amma ba mai amsa. Kai Bahaushe ya ce a kira ka ka amsa ma arziki. Akwai yadda ka je aka kira, in aka kira ka ba ka isa ka amsa, za ka amsa. To wannan za su yi ta kiran ababen bautan nasu, ba za su amsa musu. Ko a duniya ma Allah ya ce idan kuka kira su ba za su ji kiran da kuka musu ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji ba za su amsa muku. To haka kuma ranar tashin kiyama, duk wanda aka ce shi Allah ne bayan Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda aka ce abun bauta ne, to wayanda suke bautar shi za su ta kiran shi. Kuma Allah zai haɗa azzalimai, mushrikai da abinda suke bauta ya tattara su ya watsa su abu. Har Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya ya ce ga waɗannan sun zama alloli da ba su yi bautar ba. To amma me zai, abinda zai cire, kamar annabi Isa alayhi salam, kun ga ana bautar shi ko? To me zai sa ba za a sa annabi Isa a wuta ba, saboda shi bai yarda a bauta shi. Rizqanallahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Allah zai tambaya Annabi Isa ya ce kai ne ka ce wa mutanen ku riƙe ni dalilin mahaifiyata abun bauta kuma bayan Allah. Annabi Isa zai kare kanshi ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma kuntu lahu illa ma amartani bi, ban faɗa musu komai ba sai abin da kamar umarni.
me Allah masa ubarni ya faɗa musu abinda Allah masa ubarni shine abautatawa Allah wala kan ba'asna fi kulli ummatin rasula me rasul din zai ce ani ibudullah wa istadu ta'bud abinda zai faɗa ke to wannan zai kare annabi Isa alaihi salam sannan duk wanda aka bautata masa ba Allah in be yadda da bautar ba baya cikin wannan abu kuma Allah ya ce yawmal qiyamati yakfuruna bi shirki ranar tashin kiyama kuma za su kafirce wannan kiran da kuka musu su kuma shugabannin da suka yi kira za su baranta su ma daga waɗanda suka bi su istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al-adab wa taqatta'a bihim al-asbab huwa tawajja da mutun zai rike ta bashi damar ya bautata wannan Allah ba Allah ba ya halatta Allah ki ya shehu duwar wanda zai rike wata hujja ce ya samu damar ya bautata wannan Allah koda mala'ika koda annabin Allah wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata والنبيين أربعة أيعمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وقلوبا كودا ملائكة كودا النبي الله دوان ديريكي فإذا يجي لاهرا وتتقعد بهم الأسباب دوان تدنغن تتا دوان تقول جارات ينك بذي سامو اندي الدينن na Allah subhanahu wata'ala ne to shi kadai yake mahalicci kuma shi kadai yake abun ban ba shi da abokin tarayya in kuma wannan addini ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allah ba shi da nabi ba shi da na kusa da shi ba shi da mataimaki wa ma kuntu muttakhizal mudillina adda Allah ma ba zai karbi ba zai riki waɗanda suke dulmiyar da mutane a matsayin mataimaka ba ai a awanin mataimaka don haka mu kiyaye mu ɗauki ibadanmu daga ƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya bar waɗannan a harkar aƙida to ya halaka Allah ki ya shirya duk abin da ya saba musu mu jingine shi a gefe koda wani hadisi ne aka kawo aka ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam to idan ya saba wa ka'idar qur'ani karara kuma ya saba wani ingantaccen hadisi da aka sani to wannan hadisin ba ingantacce bane ba za a yi amfani da shi dan haka mu kiyaye kada mu je inda za mu dauki madarar aqida ta musulunci shine qur'ani da kada mu je mu basu mu je mu dauki wani abu da zai buɗe mana ƙofofi mu dinga ganin wani zai iya zama ubangiji har in mutum ya cika ya tumbatsa shi ma ya ce shi Allah ai ana samu ko ana samu wani ya ce shi ma ya kai abaututa masa to kamar jiya muka bada misali a wannan al'umma sayyidina Ali aka fara cewa Allah kuma bayan gude ne ya shigo ya dinga kirkiro abubuwa ya ta dasa mutane har aka samu wa'anda to daga nan ne ba a daina cewa Allah ba ne wani Allah ne wani Allah ne wani har zuwa yau kai dan lalacewa ma sai da aka samu wani ya ce da aladu da karnuka su ne allolin wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuku ba zan iya karasa gaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to dan haka mu kiyaye mu ji tsoron Allah duk wanda ya asara tauhidi ya yi mummunar asara mumuna da aka aƙida musulunci na da tsada sosai mai ƙoƙari mai kiyaye ta mai kiyaye aƙidar musulunci Allah ka haramu ka raba mu da asarar
الدين المسلم نعم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. بايع الله ياتي مشركي كافرين إذا سكبوت تاوس أبو بابا الله با بايع ياتي سكراس كما سكراس sun kasa amsa to su kuma mujrimai wara al mujrimuna nar sai mujrimai su hangi wuta ga tana ga wutar nan an zo da ita kurkusa Allah ya ce izara atkum bi makanin ba'ide idan wutar ta hangi kafirai min makanin ba'idin daga wani wuri mai nisa sami ulaha ta ganyuzan wasafira za su rinka jin wani kugi da ƙara tana fusga tana kawo farmaki hadisi ya ce mala'iku za su rike ta tana da igiyoyi 70,000 ana rike kowace igiya kuma mala'ika 70,000 suke rike da wuta mala'ika 70,000 amma an riga an zuba mata Allah zai tanarta mata mutane yawa na ƙulu li jahannama halin tala'ati wa taqulu halin mazid ita kuma za ta rinka cewa akwai ƙari akwai ƙari akwai ƙari to anan su kafiran ne za su ganta amma a waccan ayar da muka ja ita wutacce za ta gansu izara atkum idan ta ga mutane min makanin ba'id daga nesa za ta hango abinci za ta rinka kugi tana tahowa saboda an gura wutar nan an gura wutar nan ana ta ruruta aka fara tana ja ta dawo fara ta dawo bakakin ana ta hura ta kawai saboda kawai Allah yana jiran waɗanda suka haɗa shi da wani Allah ya kiyaye kuma wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kafiran za su hango wuta tsakaninsu da ita tafiyar shekara 40 tafiyar shekara 40 tun wannan nisan wajen za su hango wuta ya ta hango su tun tafiyar shekara 400 tafiyar shekara 400 ita wutar za ta hango su su kuma sai an zo tafiyar shekara 40 sannan za su ga wutar idan suka ganta fa zannu annahum muwaqi'uha tun a lokacin kawai za su tabbatar da cewa su za su afka cikin wuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah yana cewa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa sai ya ce waji a yau ma'idin bijahannam yau ma'idin ya ta zarkar jinsa ranar ne mutum zai rinka tunani brain ƙwaƙwalwar ɗan adam za ta zama fresh babu wani sharri da wata cuta da munamuna da kumbiya kumbiya da danniya da zalunci da mutum zai ba zai tuna ba a ranar Allah ya ce wa anna lahu dhikra ranar ne kafirai za su rinka cewa ya laita ni kaddamtu li hayati ina ma na gabatar da aiki mai kyau a rayuwa kada mu bari kasara da son jin daɗi da son morewa da son hutu ya hana mu aikin Allah ya hana mu bautar Allah
kada mu bari kwaɗayi ko tsoro ya sa mu haɗa Allah da wani, babu wanda yake da wuta ko aljanna. Mala'iku ma suka ga wutar, in suka ga ba wutar ba suka ga yadda Allah ya fushi, firgita suke. Wani ya yi miliyan biyu, wani ya yi miliyan goma, wani ma ba mu san ba a faɗi iya shekarun da ya yi ba. Wani tun da Allah halicce shi ya yi sujjada ba zai ɗaga ba sai ranar tashin kiyama. In ya ga yadda Allah ya fushi zai ce ma'abattullaha haqqa ibadati, ban bautata wa Allah yadda ya cancanta. Ya ras tun da aka halicce shi, tun da aka halicce annabi Adam yake sujjada har duniya ta tashi ba zai ɗaga. Ba zai ɗaga. Amma kuma zai zamanto cikin damuwa da firgici. Wannan ne Allah ya ce wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Ba wanda zai sha azaba irin azabar da Allah zai. Amma azabar Allah ita ce mai raɗaɗi. Amma shi Allah mai gafara, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ko ka ba wa bayina labari, wannan aya tana da daɗi. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim dan haka wa inni laghafarun liman taaba. To a tsaya a tuba a yi aiki mai kyau. Allah ya ce wa zannu annahum waqi'uha, kafirai sai su tabbatar cewa za su shiga wannan wuta. Walam yajidu anha masrifa, ba za su iya samun wata hanyar da za su zuke ba. Babu wata hanya da za su karkacewa wannan hanya ta jahannama sai sun shiga. Gata suna gani, gata tana tahowa, gasu suna tahowa, amma sai sun shiga. Wani ƙaulin kafin a yi hisabi aka ce sai a ebi jini na shahidai da ake kashe shahidai, mala'iku na taron jinin da hawayen muttaqin da ubat masu bautar Allah, hawayen da suke yi saboda tsoron Allah shi ake tara. To idan wutar ta taso sai a yayyafa mata sai ta yi sanyi. Ita sake yin kurowa sai a yayyafa mata hawaye na masu tsoron Allah sai ta yi ƙasa, sai ta sake kawo farmaki. Tana kawo farmaki ana rike ta ana danne. Amma idan an riga an shiga wuta, to mala'iku 19 ne kuma za su rike. Nan an sakota ne, ka san kura dama. Idan aka ce an fito da ita daga yiwuwa daga keji, kaga sai an yi da gaskiya ko? Amma da an mai da ita kuma sai ta yi lakwas. To da an mai da ita an ta koma tana kallo za a fara watsa mata. To an daɗe ana watsa ta ga yiwuwa tana so ta cin, gashi kuma an kawo mutane. Kuma ɗan adam shi ya za a ba wa kai shi, inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Allah ya gaya mana akwai wuta, akwai aljanna, akwai misali, akwai shaitan, akwai kaza, akwai kaza. Aka ce sama ta ɗauki alƙawari in ta yi biyayya aljanna, in ta ƙi wuta ta ce ba za ta iya. Duwatsu suka ji tsoro, ƙasa ta ƙi, mu ba a kawo mana ba. Hamala al-insan, ɗan adam shi ne ɗan ba ni na iya, ɗan ba ni na iya. Allah ya sauya. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, ya kasance mai yawan zaluntar kanshi. Ya zalunci kanshi, ya zalunci Ubangijinshi, ya zalunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zalunci mutanen ƙwarai, ya zalunci iyayensa da ƴaƴansa da kowa. Dan adam kenan zaluman, kuma jahula, mai yawan wauta da jahilci.
Allah ya kiya shi to ga wutar nan ana gani kuma ba yadda za a yi a kauce wutar sai an shi Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar idan mutum ya yi wannan addu'a su uku sai aljan sai ita wutar ta ce Allah ka kare shi daga sharri kuma a haka fa akwai wata anguwar ta tsananin sanyi ita kuma a jihar nan ita tsananin sanyi ne shi kuma ita kanta jihar nan tana tsoron kuma wata Allah ya kiya shi na ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا الله سبحانه وتعالى يقول ولقد صرفنا في هذا القرآن كلمة القرآن تازو a cikin suratul kahf so daya kuma a wannan wajen amma a cikin suratul isra sama da ita akwai aya mai kamar wannan amma da bambanci da wannan ita suratul isra Allah ya ce walaqad sarrafna linnasi fi hadhal qur'an wannan kuma aka ce walaqad sarrafna fi hadhal qur'ani linnas to kuma kowanne wannan taqdim da ta'khir din baya canja ma'ana amma akwai wani ƙarin wata hikima kuma da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya haka to al-itatan kalmar qur'ani ta zo su 58 a cikin al-qur'ani ita kanta kalmar al-qur'an ta zo su 58 a cikin al-qur'ani sannan qur'anan ya zo su biyu qur'anan ko to shi kuma ya zo su biyu laqad sarrafna fi hadhal qur'an a Baqara su ɗaya Ali Imran babu gaba ɗaya daga farkon Ali Imran har ƙarshe babu kalmar Al-Qur'ani misali su ɗaya Ma'ida su ɗaya An'am su ɗaya Araf su ɗaya Tauba su ɗaya Yunus su uku sannan sai aka shiga Yusuf ita ma su ɗaya sannan aka taho har aka zo naha ba cikin Isra'ila aka samu Qur'ani da yawa fiye da kowace sura a suratul Isra aka samu kalmar Qur'ani su 10 to na ƙarshe shine walaqad sarrafna linnasi fi hadhal Qur'an min kulli masal to ita kuma wannan walaqad sarrafna fi hadhal Qur'ani linnasi kun ga nan bambancin sarrafna fi hadhal qur'an linnas wannan kuma sarrafna linnas fi hadhal qur'an Allah yace walaqad sarrafna fi hadhal qur'an linnas min kulli masal mun jujjuya misalai daban-daban a cikin alqur'ani a wannan alqur'anin akwai misalai daban-daban muka yi ta sassarrafa su muna buga ɗan adam misali don ya san Allah shi kaɗai ne kuma Allah zai ci gaba da buga waɗannan misalan kai Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun har a jikin kayukan sai Allah ya buga muku misali ashe ba za ku yi imani ba ba za ku gani ba to ayar da take fi ma'ana hazi ita ce wanda Allah ya faɗa su hudu walaqad yassarna al-qur'ana lidhikr fa hal min mudakkir Allah ya faɗi wannan yana nata kuma
wani abin sha'awa duk abin da ya shafi tauhidi to ayar tana fitowa yanda kowa ya karanta zai fahimta misali qul huwallahu ahad duba irin wannan fasaha qur'ani ta kare a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin tauhid durum fasaha fiyal bayan wa zuhur a bayyana abu ya fito karara kar a dabaibaye shi a dunkule shi a murɗe akwai inda za a murɗe ka kasa faɗa ka kasa ganewa Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbah fi zujada الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور حلال يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس تقلوبا مثل نوره كمشكاة المشكاة فيها مصباح المصباح دوان ده يزو سي بيجيب او الواسا اي مشبه به يا كما تي زمن شيني زا ابن الصفر تبو كرفي او جيش انت الله نور السماوات والارض ساقا تي كما مسل نوري كمشكا مشكا كما كوا جدا اكوي مشكا ساقا تي كتو كتين حسكي الله كما مشكا shi yasa wani mawaki ya yabi wani khalifa na fita hanyar jama'a ya yabe shi sai ya ce kaman wani kaman wani sai wani ya ce mishi tura mani da kant wanda ka kamanta su da khalifa ba su kai khalifa sai kawai ya ce latun kiru da bi na kuman tuna ku kakku musanta misalin da na buga dan na buga misali da wanda ba su kai shi ba Allahu qaddara bal aqalla li mislihi ai Allah ya buga misali da abin da bai kai shi ba masalan min al mishkati wal misbahi misali Allah ya buga da mishkat da misbah to ya za a ce nuru samawa wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha to in ka zo nan ba za ka iya wani bayani kun ga wannan wasu wurare sai Allah ya buga wani abu amma idan aka zo tauhidi malam karara ake fitar da magana inna ilahakum lawahid inna ilahakum ilahun wahid qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad duba wani abu na tauhidi a nan wajen duk dan kar a fata duk Allah na buga mana misalan nan ne dan kar mu fata amma wani zai ji ya jawo wani abu ya ce ai ga wani banci a nan da ya nuna cewa wani zai iya zama ubangiji inna lillahi wa inna Allah ya ce wa qul jaa al-haqq وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا ذو الوان الله يا مولانا جاوبوا تو الله القران دي وان مثال ده كسني يا رجا غبا فايتيو ابو ده يا بغا منا مثال مرج البحرين ينتقيا بينهما برزخ لا يبقيا بالمن bincike a cikin ruwa masu bincike a cikin ruwa da suka fitar da abubuwa farfe sosai da yawa kwakwalwarsu ta buga a kan wannan misali na ba mu misali da iktarabati sa'atu wa shaqqal qamar me ya faru wani ya ce yana son abin da yake so shine yana son zuciyarsa ya samu duniya bai samu nutsuwa ba
yana son ina zai samu nutsuwa. Aka ce masa yayi addini, yace di ya bada addinan bai ji dadin su ba. Yau yana wannan gobe ya gama yayi rijiyar shiga wancan ya gama ya koma ce duk bai samu abin da yake so. Aka ce kai musulunci. Yace wannan ne abin da zan tsana a rayuwata. Aka ce to da za ka samu wannan abin ba. Yace to ina littafin musulunci. Aka ba shi Qur'ani, yana bude Qur'ani da yaje gida ya kwanta. Yace bari yayi nazari yana bude Qur'ani sai kai ya bude ikitarabati sa'atu wan shaqqal qamar sai kai daga kan wannan aya yace ikitarabati sa'atu wan shaqqal qamar da turanci ya karanta ba Amerika tashin kiyama yayi kusa kuma wata ya kece ya rabu gida biyu sai duba hashiya sai ga abin da aka bayar cewa ai wata ya tsage kafurai sun zo sun ce kaza sai ce kaga irin abin da nan tsala ke sai rufe Qur'ani duk sai jifa shi yayin jifa da Qur'ani shi ba maganan kuma wala wannan ƙarya ne shi ba ruwan sama da addinai yace tun daga wannan abin sai da shekara 20 sai aka zo ana hira da America wanda suka fara sauka a duniyar wata wadanda suka sauka a duniyar wata sai ana hira da su nawa kuka kashi a CNN ake hira yace suka ce sun kashe dala miliyan 700 million American dollars suka kashe ba dan komai ba dan mene suka tafi duniyar wata sai aka tambaye su me kuka gani me kuka samu a can sai suka ce ai daga zuwan mu ran da muka sauka akan duniyar wata rayuwa ta canza ake samun komai na zuwa da sauki kuma da gudu yace ku ba mu wani abu canja mu ko ba ku je duniyar wata ba za a samu wani suka ce to shikenan yace da wannan kudin dala miliyan 700 kun kawo Afirka an yaki zazzabin cizon sauro da an gama da sauran duniya da kun kawo an nema wa mutanen Afirka ruwan sha da kun fi samun ɗaukaka da daraja shi wanda an koɗin mai musu tambaya yake musu sai ce sai me kuka gani suka ce sai suka ga wani abu kuma abun mamaki a kan wata ɗin suna ta yawo sai Allah ya kai su setin wani abu sai suka ga kamar watan an yi masa faci kamar wata ya fashe an masa faci sun yi ta bi sun kasa kewaya ƙarshen amma dai alamun wata ya ɓangare gida biyu kamar yadda ƙwarya take rabuwa a zo a yi mata faci ko gyartar ya zo ya sa abu ya yi ce sai ga faci a jikin wata suka dinga mamaki suka dinga mamaki da wannan abin ne suka ɗauko in aka zo aka yi gada ba za a yi ta gaba ɗaya ba sai ku ga an yi ganan tara gunan amma an sa wani abu ya ɗaɗɗaure ta haka to irin wannan aka yi wa wata suka yi ta mamaki sai suka kankaro giragizan wata sai suka dawo da shi ƙasa daidai inda ya ɓaɓɓantare ɗin da nan ɓangaren suka kankaro sai suka zo suka kawo da aka zo aka sa alam na geology sai bayyana cewa binciken da ya ba su abinda na'urori na bincike suka bayyana cewa sama da shekara 1300 da suka wuce wata ya taɓa ɓangarewa ya dawo ya haɗe shi kuma wannan da ya jifa da Qur'ani shi yake kallo shi yake narrate an turo mun da hoton shi daga Sokoto malamai na jami'ar Sokoto ga hoton shi nan ga waɗanda ake hiran da su ga shi nan haka hotuna da suka faɗa shikenan sai kawai ya tashi sai ya buɗe Qur'ani ya tashi neman Qur'ani bai samu yace yadda ya je wata jaha tunan mai nisa
ya samu Qur'ani ya dubo wannan sura yace what America za ta kashe dala miliyan 700 ta tafi space ta tafi kan wata domin ta gano fasarar aya ɗaya ta Qur'ani dan ta tabbatar wa da musulmai fasarar aya ɗaya ita ce me ittaraba disa mu kuma muka ce ba aya ɗaya bace ba rabin aya domin ittaraba disa rabin aya ko kuma bayani ya cika sai kuma aka ce me wanshakal qamar wani labarin ne kuma to kaga kawai wanshakal qamar America ta kashe 700 million American dollars domin kawai ta tabbatar da abin da Qur'ani ya faɗa rabin aya guda ɗaya kun ga an kashe kuɗi tsububu dan aka ba hujja akan rabin aya ko amma Qur'ani gaba ɗaya kuma ka zo ka ɗauka sai Allah ya sauƙaƙa mashi talakan da bai da ko kobo ya gane su da suke da miliyoyin kuɗin a yi amfani da wannan miliyoyin kuɗin mai yiwuwa ma su sun yi amfani da kuɗin ne don su rusa musulunci innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah sai Allah ya ce fasayunfiquna summa takunu alaihim hasratan thumma yughlabu sannan kuma a ci galaba a kansu sun kashe kuɗin kuma abin ya dawo kansu dan haka walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an min kulli masal akwai malamin da ya bincike akan zafi a jikin ɗan adam ya magana ya bincike akan zafi ya aka yi ɗan adam in wani abu ya soke shi zafin har ƙwaƙwalwa da ya gama bincike sai professor Abdulhamid Az-Zindani na jami'ar Iman a Yaman sai yana gayyato irin masu waɗannan binciken sai gayyato su Allah ya ce amin professor ya ce da ya zo ya gama bayani sai ce ya gano zafi ɗin nan da ɗan adam yake ci yake ji a jikinsa ba wani abu bane daga fata ko aiki za a yi wa mutum idan aka zo za a masa aiki in aka kashe zafin ba a sa mishi bacci ba aka kashe zafin za ka ga ana yanka shi baya ji amma abin ya haɗu da ƙashi to koya aka ciki ƙashin zai ɗan ji amma duk abin da za a yanka a jikin shi ba zai ji ba fata ce kawai gaba ɗaya ita ce mai zafi da an daskarar da fatar sai a daskarar da ƙwaƙwalwa to shi ne sai ya bacci amma da an cire duk abin da za a yi yana ji ga wani hanji a sa abu a yanko ba zai ji zafin ba saboda an cire zafin daga jikin fatar shi da ya gama wannan misalin aka ce ya aka yi ka gano ya ce shi ya fara gano da na da kaset ɗin da aka yi na bidiyo da wannan mutumin ya gama bayani a jami'ar Yaman na da kaset ɗin da ya gama ce ya aka yi ce shi ne ya gano kuma ya samu award a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza sai ce kana ganin shekara 50 baya akwai wanda ya san wannan ya ce ina ai ma ba ma na'urar da za a gano wannan shekara 50 baya cito kamar shekara 100 fa ita ya ina ce muku shekara 50 kai kana cewa 100 ya ce to shekara 2000 kuma a cikin sahara asal larabawa kana ga akwai wanda zai ya isa ya samu wannan ya ce babu ce to aka samu wanda ya irin wannan magana ko ya ce sai dai Allah kawai shi zai faɗa ya zo waje ya iso ko ba haka ba ya iso waje
shi kenan sai professor ya ce to ka ji abin da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana a kan ƙaunta ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghaira limaza yazuqu al'asa. Idan fatar ƴan wuta ta narke sai mu sake musu sabuwar fata. Me yasa za mu sake musu sabuwar fata? Li yazuqul azab, dan su ɗanɗana azaba. Kenan idan fatar ta narke sai azabar ta yi ne, sai ta ragu, sai su daina jin zafin. Haka ko allura za a ba farkon shigar allurar da za ta keta fata ita ce da zafi, amma da ta wuce kuma sai ka ji kuma da sauki. To ko yanka mutum za a yi, in dai ana kan yanka fata to a nan zafin yake. Sai ce to ga abin da Allah ya faɗa. Kun ga ana maganar ɗan wuta ne, abin da aka faɗa sahabbai na lokacin ba lalle ba ne su fahimci hikima. Amma yanzu wannan mutumin daloli dubu nawa ko miliyan nawa ya kashe don ya gano a fasarar ayar da mu tuntun muna da ƙyale ita. Don haka shi Qur'ani an buga ɗan adam kowane irin misali, kuma Allah baya jin kunya ya buga kowane irin misali. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fauka. Da haka misalai ga sunan Allah ya buga in akan maganar tauhidi ne da kaɗaita Allah. Allah ya ce wa mutanen duniya gaba ɗaya, duk waɗanda kuke bautan nan ba Allah ba, lai ya furuku dubaban wala mishawa kula, ba su isa su iya ƙirƙiro ƙuda ba, ƙuda sun tare gaba ɗaya ba. Ƙuda, ƙuda ga shi nan yana ta yawo. Akwai lokacin da bushi ya je yana wani bayani, ƙuda ya zo ya hau kan shi ya buge shi, ya sake buge shi, ya sake hawa ƙurur ya sake buge shi, ya sake zuwa ce hey guy, ya sake make ya maru fuskar shi, ya rikita shi a wajen ƙuda. Kuma ba inda ba a isa a ce ƙuda ba zai shiga ba. Kuma Allah ya buga misali da abu duk duniya sai ka ga abu. Kaga da ya ce lai ya khluqu dhubaban wala wujtama'u la, to sai ga ƙuda nan ya kewaye duniya. Ai ta ƙoƙarin kashe shi kuma sai ya je, tun daga shi ya fitini shugaban Amurka kai ma ka san akwai ai magana ta ƙare. Ƙarshen ƙarya kenan a doron ƙasa ko? To shi ne Allah ya ce wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, shi kuma ɗan adam shi ya fi komai jidali da musu da jayayya da ƙin gaskiya duk zai shiga. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na yi wa ɗan adam, na yi wa ɗan adam, amin, na yi lamini, na yi lamini da gida a tsakiyar aljanna. Ya ce liman taraka almira'a walau kana muhikka, ga wanda ya bar musu koda shi ne da gaskiya, shi ne da gaskiya amma ya bar musu ya ƙi jayayya ya bari. To ni na lamince masa mene? Na lamince masa gida a tsakiyar aljanna. To kaga wani ko addinin zai nemi ilimin shi domin ya yi jayayya. In aya yake nema ta jayayya yake, in tambaya zai zo ta jayayya zai. Wani ya zo ya min tambaya, da ya gama min tambaya sai da na gama ba shi amsa sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce malam ka waye. Na ce to ya aka yi ce ga yadda malam Jakore ma da fata. Na ce to ka tambaye ni saboda Allah, in kana da wannan. Na ce don Allah ba ni yadda malam ɗin ya ce, ai ga shi a hansar ina ba ni. Sai da muka yi awa ɗaya ana neman wajen ba a gani ba.
kaga tambayar kwata-kwata ba wai an zo an yi ta bane da sunan mene da sunan fahimta kawai tunkura ce kuma ya kure ni ɗin a ya kure ni ma to haka abu ya yi don haka wani kawai shi yana neman jidali akwai lokacin da aka fitini annabi da tambayoyi annabi sallallahu alaihi wasallam aka fitine shi da tambayoyi wannan ya ce kaza har annabi ya ce ku kyale ni na kyale amma kuka ci gaba da tambaya ko tsuntsu ne ya zo ya wuce Allah da inda zai je da me zai je lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya am tambayar ta yawa sai da sayyidina Abubakar zai zauna ya durƙusa a gaban shi ya ce raditu billahi rabba wa bil islami dini wa bil muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya ya yi taiwa a wani ruwa aka ce sayyidina Umar sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake sauka har ya sauka shi ne annabi ya ce innama fa innama ahlaka allazina min qablikum kathratu masa'ilihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim to shi dan adam jidali ne komai aka kawo sai ce ina dai za ka ga mutum ko fatiya ba zai iya karanta ba ba gyara ba amma da an kawo matsalar addini sai ce ni a gani na a gani na inna lillahi wa inna ilaihi matsalar addini ce kawai ba professionalism a ciki ya ƙulu man sha'a fi ma sha'a haisu ya sha wa kaifa sha'a ala man sha'a hina ya sha wannan na daga cikin wasu baitoci da nayi ya ƙulu man sha'a fi ma sha'a haisu ya sha aw kaifa ya sha wa haisu sha'a ala man sha'a hina ya sha kowa zai faɗi komai a lokacin da ya ga daman faɗin komai yadda ya ga dama inda ya shafi addini amma yanzu nan in ka zo ka ce ba ka da lafiya ka ga na jawo sirinji na za na ce to juyo yaya malam allura zan ma ba ka da lafiya za ka ce ba ka da ko ba ka bane saboda ba fil ina bane ba za ka yadda ba amma shi addini kowa ya san komai kowa ya san komai ko mai sai da magani in ya tashi zai fara yanzu ne da inna alhamdulillah kuma yanzu masu magani sun fara cewa ka duba sahih buhari shafi na kaza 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 annabi ya ce kaza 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 akan magunguna kaga shikenan al'amari ya jike Allah ya mana jagora to shine Allah ya ce mun buga misali sai dai dan adam na da yawan jidali wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito sallah ya kwakwasa imam Ali hadisin ingantacce ne duk da wasu sun karyata shi ya kwakwasa imam Ali ya yi sallah bai tashi ba yanzu zai wuce masallaci ya sake kwakwasa mishi sai ku tashi ku yi sallah sai imam Ali ya ce rayukanmu suna hannun Allah ya rike ba za mu tashi ba sai lokacin da Allah ya sake mu sai annabi yana buga hannu yana wakalar insan aksara shaidun jaya to annabi na yin miza tare da sayyidina Ali idan ya faɗa masa wannan ya bayar da wannan menene ba aibanta imam Ali ina fata an fahimta to amma wasu daga cikin jikokin waɗanda suka maida shi Allah sun soke wannan duk da cewa ingantaccen hadisi to haka ɗan adam yake da musu ko an jefa ɗan adam a wuta sai Allah ya ce musu ihsa'u fiha wa la tukallimu sannan za su daina kokarin kawo magana
kafin a jefa su a wuta ne zaka gan su da waki san afsa kowa yayi kasa na ki su ru'usa ko yartaddu ilayhim darfuhum wa afdatuhum hawa wama mana annas wama mana annas an yu'minu ijja kuma su gane sun kauce su gane sun saba wa istaghfiru rabbahum sai su nemi gafara a wajen ubangijinsu gafara tana buɗe hanyoyi istighfari na buɗe hanyoyin arziki yana kawar da bala'i yana kawar da yunwa wani ya zo wajen taqiyuddin al-hasanul basri yace hasanul basri garin mu fa fari yayi yawa yace je kaka ce musa ta istighfar aja ta istighfar wani shi kuma yazo yace garin mu fa talauci yayi yawa yace je kaka ce ai ta istighfar wani yazo yace haihuwa babu yace je kar kai ta istighfar wani yazo haka dai har mutane biyar sai wani ya ce wa kulla ba a taka shakin a martaru bin istighfar kai duk wanda ya zo wajen ka sai ka ce zai istighfar ya ce ba ku ji abin da annabi Nuh ya faɗa ba fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar yursil samaa alaykum midraar kulla yursil fi'l mudari'un majzumun fi jawabi talab kum yursilis samaa alaykum midraar wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaar kun ga amsar duwayen nan mutane biyar ta fito daga kalmar istighfar kuma istighfar na yayi fushin Allah na dauke azaba ko da azaban za ta zo sai Allah dauke wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun inda ala istighfar shine Allah ya ce me ya hana mutane su yi imani da shari'a ta zo musu su nemi gafara ubangijinsu ba komai bane illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin ba abin da ya hana mutane imani da istighfar sai dai sunnar magabata da suka bijire suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indi fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi adhabin alim to shine aw ya atiyahum al-adhab qubla ko kuma azaba ta zo musu face to face shine kawai abin da ya hana su istighfar kenan face to face amma mutane suka istighfar sai Allah ya yi mutanen annabi Yunus sune da basifa ta zo musu sai Allah ya yi musu me Allah ya yi musu sai Allah ya yi musu azaba su suka kafirce suka kiyarda su ga annabi har annabin ya tafi ya faɗa musu abin da zai faru sai da azabar ta zo za ta sauka wani tsoho ya ce ku nemo mun aka tare a gidan yanzu wannan bala'in ya za a yi sai aka tafi gidan dattijo a garin ya za ni ce ya me yake faruwa ya ce in ba mai imani ba rana kaza fuskarmu za ta yi baki ta yi aka ce ta yi ya ce za ta yi ja ta yi yace za ta yi kore ta yi ce ai yanzu kai ma fuskar ka koriya ce hatta waɗannan aka ce eh yace ku nemo mun ne musu aka ji aka ce ai musu ya fita baya cikin garin yace to sunnar annabawa
duk al'ummar da za a azabtar da su a halaka su sai annabi su ya fita da kamar yanzu baya ciki ce ce to ya zami abishi ya ce ba mu san inda ya nufa ba ya ce da sauri duk dabbobi a raba uwaye da 'ya'yansu haka mata ma a raba uwaye da 'ya'yansu aka kai ƙananan dabbobi kan tudu uwayen aka gaggarƙame su aka tare su a cikin garke aka rife 'ya'yan aka kwashe maza suna kuka mata na kuka jarirai na kuka 'ya'yan dabbobi na kuka dabbobin na kuka suna ta Allah ka gabarta mana mun tuba Allah ya ce illa qawma yunus ko sai mutanen annabi yunus lokacin da suka yi imani sai muka yaye musu wannan musiba to inda mutane za su yi imani azabar ba za ta zo face to face kuma nursilul mursalin وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا سنك يومي قدعا tashi wa isqala musalifata to kuma na ga ayoyin gaba ma akwai ayoyi masu zafi ina ganin mu tsaya a nan kawai mun zo gobe sun tashi a nan insha Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya amfana da mu da shi inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana wa akhiru da'wana alhamdulillah assalamu alaikum ba kamar yadda ka yi magana jiya a kan alwada yana da kyau masu tari alwada ko masu da sarki yana za ta yi barci assalam to bismillah ar-rahman ar-rahim malamai wani hadisi ne da sayyidina umar ya tambayi manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace ayar kuma a haduna wa kuma turo ɗayanmu zai iya yin bacci alhali yana da janaba annabi bai ce ba bai ce a'a ba sai ya ce idan tawadda'a ahadukum falyarqud in ɗayanku ya yi alwala kuma annabi bai ce yana da janaba ya ce kawai in yai alwala ya je kwanta sai ta wannan alwalar sau ɗaya ake yin ta kuma ba ta karewa sai malamai suka ce tunda mai janaba yake yi to mace ma za ta iya yi wasu malaman kuma suka ce wannan hukuncin bai hau kan mata ba ina ba ta amfani wasu kuma suka ce ai za a duba amun nafi abinda namiji zai yi inda yana da amfani to ita ma mace ta yi zai amfana da ita kuma hadisin bai ce hadisin bai ce banda mace ba da haka duk fatawar da za ta buɗe ƙofofin alheri inda akwai alaƙa da hadisi to malamai sun fi ƙarfafa ta a kan wacce za ta rufe ina fata kai ta sun fi girmama ta a kan wacce ita kuma za ta rufe ƙofofin alheri don haka tun da yin alolar alheri aka ce idan aka yi alolar ita alolar za ta iya yi wa mutum garkuwa daga sihiri to ba a yi wa mata sihiri to yawanci aka ce mata sihiri na shigansu a lokacin da suke jini ba su da tsarki sai kuma lokacin da suke da janaba sai kuma lokacin da suka bar kansu tsirara da jikinsu tsirara to a lokacin shekaru su kuma suke shiga jikin mace to amma idan ta yi wannan alola ko da shekan ya yi ne ya shiga alolar za ta hana za ta zame masa garkuwa za ta zame mata garkuwa
afuwa dan haka dan mace tana jini idan ta zo kwanciya ta wannan alunar babu ne duk da cewa wasu malamai ba sa ganin ta yi ina ba ta fahimta wasu kuma suka ce tunda har mai janaba ma aka ce ya alola kuma wannan alolar ba ta sa shi ya yi wani abu abinda kawai za ta sa shi ya yi shi ne in zai ci abinci aka ce ya yi alola in mutum na da janaba in zai ci abinci ya alola in zai bacci ya alola sai aka ce ita ma mai haila in za ta yi bacci ita ma ta yi mene ya alola wannan alolar za ta ci gaba da kare ta kuma za ta samu fa'idar wannan alolar wasu kuma ba sa ganin ta yi wallahu a'lam.